ko akwai dan iskan da zai zo ya ce wai kwatanta min waye fi kuɗi a garin ku kwatanta min kai yanzu wallahi yadda kidnapping din nan suka yi wa ana zuwa wani ya ce ma waye fi kuɗi a layin ku kana faɗi aka yi kidnapping din shi kai kuma ka shiga haulayi kana fama da masara a gida ko na fama da masara a gida yin kidnapping ɗinka to ina magana a zan can da jaka Assalamu alaikum. Malam da Allah ina tambaya. Malam da Allah tambaya nake yi. Da Allah limamin garin nan nake tambaya. Kage baki. Ka ce garin ma da sai a hankali. Gari kamar mahaukata. Yanzu an aiko ni da abu kenan yanzu da abun zan koma. Shi ma alhajin nan gaba ɗaya shi ma. Assalamu alaikum Alhaji Idris. Ranka ya daɗe wallahi na zo garin nan gaba ɗaya kowa ma na ga garin gaba ɗaya kamar an yi shara ba kuwa. Sai wani mutum ɗaya na samu shi ma bebe ne baya ji. Ina ta magana ma bai fahimce ni ba. Miliyan biyun nan wallahi dole dawa da su za a yi. miliyan biyu miliyan biyu kace What? Daman kana ji?